mata ta ki tafiya, gare na ɓace ita dai kuma ke iya sani dariya. Bara in sake kira ku zan sa mu gauraya, yau wata shiga dan Allah ɗauka masoyiya. Hello yayana, da fatan kana cikin farin ciki. Gaskiya gun aiki amma tare shi yasa na kira ki. Jira ni na zo gurin yanzu in ɗauki mataki. Gani nan zuwa ai ranki shi da ɗewai bayanki. Oyoyo yaya na zauna ga ruwa na sanyi, shaka jira in dawo ɗaukar fansa zan je na yi. Wanda duk ya taɓa mini kai yau zai shiga mummunan yanayi, domin ban je ban gani kuma akan ka bani da tausayi. Ke haƙuri kan wata zo ma ki ji wani sirri, in na ji muryarki ko na kalli fuskar ki ta annuri. Duk abin da kai mun na bacin rai bayyan tasiri, ai farin ciki na duniya ke ce bayan kariya. Yaya na ji da kai nake, kan wata alfahari nake da ke. karka fidda ni inda na fake. Mafarin larabuwa a soyayyar da muke. Yaya na Sannu kan wata sanni yaya na. yawa. Yaya na ina son ka so bisa soyayya, duk abin da zai faranta ma sanya na zan iya. Bana kaunar zuwan ran da zan yi maka jayayya, na yi alkawari da kai zan yi rayuwar auratayya. Kan wata jinin jikina don Allah rike alkawari na ki dau alwashin zama a gidana. Ba na san kalmar sai wata rana. Da ni da kai ba batun kwana, ai zan rayu da kai har karshen rayuwa. Ai kuma kai auren mu dan ne za ka yaba ni, ai zan baka kulawa dan lele na ni kai. Kan mata matsala ta da ke baki jin magana. Ni fa yaya na har na kusa a samu na rana. Watan nawa kike so yau zan kawo kayan sarana. Ni dai a sa a kurkusa dan ta zo